Iran ta sake harbo wani jirgin yakin Amurka a Juma'ar nan. Shugaba Putin na Rasha da takwaransa Erdogan na Turkiyya sun buƙaci a tsagaita buɗe wuta take yanke a yakin Iran. Shugaba Traore na Burkina Faso ya buƙaci 'yan ƙasar su manta da batun mulkin dimokuraɗiyya. Kafafen yada labaran Iran da na Amurka sun ruwaito cewa an harbo wani jirgin yakin Amurka a cikin ƙasar ta Iran a yau Juma'a. Kuma a yanzu haka jami'ai sun bazama domin gano matuƙa jirgin a raye ko kuma a mace. Sai dai a lokacin da aka tuntuɓi cibiyar ba da umarni ga sojojin Amurka a yankin gabas ta tsakiya wato CENTCOM, bata ce uffan take yanke game da wannan batu ba. Gidan talabijin ɗin gwamnatin Iran ya nuna wasu hotuna da ya bayyana a matsayin tarkacen jirgin da aka harbo. Sannan kuma rundunar 'yan sandan ƙasar ta ba da rahoton cewa an saka tukuiti mai tsoka ga duk wanda ya taimaka aka tafke matuƙa jirgin da a yanzu ake nema ruwa jallo. Fiye da wata guda bayan barkewar yaƙi a tsakanin Iran da ƙawancen Amurka da Isra'ila a ranar 28 ga watan Fabrairu. Wannan ne karan farko da aka tabbatar da harbo jirgin yaƙin Amurka, lamarin da ke nuna cewa har yanzu Iran ɗin na da ƙarfin kariyar sararin samaniyarta. A nan kuma rahotanni daga Amurka na cewa dakarun ƙasar sun yi nasarar ceto guda daga cikin matuƙa jirgin yaƙin ƙasar da ya faɗi a Iran a Juma'ar nan. Sannan kuma ana ci gaba da neman ɗan uwan nasa guda. Jaridun The New York Times da kuma The Washington Post sun ce sun tantance hotuna da bidiyoyi da ke yawo a kafafen sada zumunta da kuma kafofin yada labaran Iran, waɗanda ke nuna jiragen sama masu saukar ungulu da sauran jiragen Amurka na shawagi a kusa da wurin da ake zargin lamarin ya faru. Haka zalika wasu jaridun Amurkar sun ce jirgin da abin ya shafa samfurin F-11E Streak Eagle ne, wanda yawanci ke ɗaukar matuƙi guda da kuma jami'in da ke kula da sarrafa makamai da ke zama a bayan matuƙin. Rahotanni sun kuma ce tuni aka sanar da shugaban Amurka Donald Trump halin da ake ciki, sai dai har yanzu ko har ya zuwa wannan lokaci Washington ba ta yi martani kan wannan batu a hukumance ba. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da takwaransa na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan sun yi kira da a tsagaita buɗe wuta take yanki a yankin gabas ta tsakiya, saboda matsalolin makamashi da rikicin ya haddasa a duniya. A cikin wata sanarwa, fadar mulki ta Kremlin ta ce a wata tattaunawa da suka yi ta wayar tarho a Juma'ar nan, shugabannin biyu sun jaddada matsayarsu na buƙatar a kawo ƙarshen rikicin cikin gaggawa, tare da samar da yarjejiyonin zaman lafiya da za su yi la'akari da muradun dukkan ƙasashen yankin. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa ci gaba da barin wuta da ɓangarorin da ke yaƙi da juna ke yi na yin mummunan tasiri ba kawai a yankin kaɗai ba har ma da duniya baki ɗaya, musamman ma a ɓangaren makamashi da sufuri da kuma kasuwanci. Haka kuma shugabannin sun tattauna kan muhimmancin ɗaukar matakan haɗin gwiwa domin tabbatar da tsaro a yankin tekun Bahar Maliya, inda Rasha ke zargin Ukraine da kai hare-hare kan jiragen dakon mai da kuma bututun iskar gas da ke sadata da Turkiyya. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban gwamnatin mulkin sojan Burkina Faso, Kyaftin Ibrahim Traore, ya bayyana cewa ya kamata 'yan ƙasar su haƙura da batun mulkin dimokuraɗiyya a yayin wata hira da aka yi da shi a kafar talabijin ɗin gwamnati a daren jiya. A lokacin da yake amsa tambayoyin da aka yi masa, shugaba Traore ya ce a yanzu ba a maganar zaɓe a Burkina Faso. Dole ne kuma al'umma su manta da batun dimokuraɗiyya, domin wannan salo na mulki bai tsinana wa ƙasar komai ba face koma baya. A watan Oktoban bara dai gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta rusa hukumar zaben ƙasar, kafin daga bisani a watan Fabrairun da ya gabata ta sanar da haramta harkokin jam'iyyun siyasa, lamarin da wasu ke kallo a matsayin sharar fage ga sojoji domin dawama kan madafun iko. A nan kuma rahotanni na nuni da cewa mayakan Boko Haram sun sace wasu 'yan Chadi 7 a gabashin jamhuriyar Nijar a ranar 31 ga watan Maris da ya gabata, inda daga baya suka kashe guda daga cikin mutanen. Ofishin jakadancin Chadi da ke jamhuriyar Nijar ne ya sanar da hakan a yau Juma'a, inda ya ce an sace mutanen ne a lokacin da suke kan hanyar gegime zuwa Dabuwa a kusa da iyakar ƙasashen biyu, sai dai bai yi ƙarin haske kan halin da sauran mutanen ke ciki ba.
Wannan lamari dai ya faru ne a kusa da tafkin Chadi da ke tsakanin Najeriya da Kamaru da Nijar da kuma Chadin, wanda tun daga shekarar 2009 ya zama mafakar mayakan ƙungiyoyin Boko Haram da kuma na ISWAP. A shekara ta 2015 ƙasashen hudu da ke kewaye da tafkin sun kafa rundunar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa domin yaƙar waɗannan ƙungiyoyi. Sai dai jamhuriyar Nijar ta janye daga cikin rundunar a shekarar 2025 sakamakon rashin jituwa tsakaninta da ECOWAS, lamarin da ya raunana ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci a yankin. Ƙarshen labaran kenan a halin yanzu. To an gaishe da Muhammad Tijjani Hassan ɗauke da labaran duniyar. DW harkokin yau. To a harkokin za a je da shugaban Amurka Donald Trump ke kokarin mayar da Afirka ta kudu saniyar ware a fagen diflomasiya da sunan ceto fararen fata na kasar daga kisan kare dangi. A gabas ta tsakiya kuwa kasashen larabawa na yankin Gulf na lalubo bakin zaren warware rikicin don buɗe mashigin ruwan Hormuz. Akwai labarin wasanni da shirin lafiya jari da shirin darasin rayuwa. Amma bara mu ɗauko jigon shirin da batun siyasar Najeriya. Bayan rikicin shugabanci da jam'iyyar ADC ke fama da shi a mataki na ƙasa a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin Najeriya, jam'iyyar ta sake fadawa rikici gabanin gudanar da zaben cikin gida. Wakilinmu da ke jihar Adamawa, Mubarak Aliyu Sabo ya haɗa mana rahoto kan wannan dambarwar. Wannan sabon satuka sakatsen ya samo asali ne bayan wasu masu ruwa da tsaki a jam'iyyar ADC a jihar Adamawa suka nuna rashin gamsuwansu gabanin gudanar da zaben cikin gida wato congresses, inda suke zargin cewa akwai wani lauje cikin naɗi. Sanata Ishaku Elisha Abbo kusa ne a jam'iyyar ADC a jihar Adamawan. Akwai bangaranci a ADC ta Adamawa, kowa ya sani. Akwai bangare wanda ta tare su Binani, akwai kuma tamu wanda ta wajen transition. Duk fati mai hankali masu ci zaɓe ba za a yarda a samu bangaranci a cikin jam'iyya da tana so ta je ta ci zaɓe ba. Ana barin jam'iyyar mu don son zuci wani su mutane biyu ko uku. Shi ne muka ce to mu ne masu talakawa a kasa, kuma congress nan ba za a yi ta ba sai dai an je an samu an tabbatar an yi sulhu. In ba za a yi sulhu ba sai dai je su yi sulhu a Abuja sai mu dangar kuma tafi kotun. Maimako kuma a zo a ce yaya za a yi a gyara wani abin, sai ana ce wai an saya fom guda daya an ba ma mutane je su cika sai su kawo. To in ka cika fom yanzu ka je ka ba ma mutum fom na cita chama daya aka saya ma aka bayar, shi yasa mu ayo kudi ma an je sai mun announce fom a yi abin da ya kamata ko kuma mu rusa. Jam'iyyar ADC dai a jihar Adamawa ta rabu gida-gida. Akwai bangaren da ke goyon bayan sanata Aishatu Dahiru Binani da kuma bangaren transition da ake gani suna samun goyon bayan sakataren gwamnatin tarayya Babacir Lawal. Sai dai barista Sadiq Ibrahim Dasin da ke zama tsohon shugaban na transition ke hakikance cewa jam'iyyar bata da wata matsala kuma babu wani shirin magu-magu a zaben cikin gidan jam'iyyar da ke tafe. In kaji mutane suna cewa akwai faction ne ma'anar faction. A faction shine wanda ya bar mutane da yawa. Haka inda mutane suka fi yawa nan gaskiya take. Kamar wasu daga cikin waɗannan ADC naku a yanzu haka sun ma fara cewa dole a yi adalci gabanin gudanar da wannan congress, in ba haka ba watakila iya samun matsala wadda kuma watakila kaji ba a adalci gabanin a yi congress, sai dai adalci lokacin yin congress. To ko me yan bangaren tsagin gidan Binani ke faɗi kan wannan dambarwa? Ga Hajiya Larai Adamu. Ba mu da bangaranci, mu 'yan ADC ne kuma muna biyayya ga fati, muna biyayya ga babanmu waziri, dama abu in zai yi kyau haka yake kasancewa. Masu ruwa da tsakiya jam'iyyar ADC a jihar Adamawa irin su Colonel Abubakar Sadiq mai ritaya na cewa duk da irin wannan rikita-rikitar dodo ɗaya ake wa tsafi. Akwai wanda ya kare magana cewa sai ta ɓaci take kyau. To wannan bata ma ɓaci ba ma, domin duka abu ɗaya ne, gari ɗaya ne, jam'iyya ɗaya ne, kuma shugaba ɗaya ne, duka ana gargashin wazirin Adamawa ne. So kowane yake gani shine yake gani yana da jam'iyya, don ma akwai barakan kenan duka wazirin za zuwa. To dangane da wannan batun na tuntuɓi Awal Aliyu Aji, wani mai sharha kan al'amuran yau da kullum, domin jin koya suke ganin yadda za a warware wannan takaddamar. Wazirin Adamawa ya kamata ya sa baki duk a cikinsu, da gefen Aisha Dahiru Binani da gefen su Ilisha Abu da ya ce gefen transition, dukka ba su wuce Atiku ya kira su ya zaunar da su ya ce to wannan fa tafiya za a yi. Kuma wani rumosin da nake gani wanda ita distinguished senator take ta da hankali a kai shine gani ake yi kaman ana so su gefen kaman transition suna so su fitar da ɗan takara kaman ma consensus ake so a yi. To irin wannan
abun yana cikin abun da yake ƙara tayarwa cikin gidan ADC tashin hankali ake samun wannan tsage-tsagen. Jam'iyyar ADC dai baya ga rikita-rikitar da take fama da shi a jihar Adamawa, ko da a matakin ƙasa ma tana fama da sarƙaƙƙiyar shugabanci. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya. Ta lokacin da ake fama da rikici a jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya, kungiyoyin farar hula da masu rajin kare demokradiyya na nuna damuwa akan halin da ake kallon hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar bisa yadda take gudanar da ayyukanta, musamman mu'amalar ta da jam'iyyun adawa, abin da suke tsoron zai shafi zaben shekarar 2027 da 'yan ƙasar ke nuna raguwar sha'awar jefa ƙuri'a. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko da wannan rahoto. Sannu a hankali dai daraja da mutuncin da ake ɗaukan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya na ƙara raguwa, musamman bisa ga yadda take tafiyar da al'amuranta a dangantakarta da jam'iyyun adawar ƙasar. Kama daga jam'iyyar PDP da hukumar zaɓen da sashen shari'a suka yi ta juya ta tamkar waina, hatta kai ga zama mara tasiri a fagen siyasar Najeriya. Yanzu kuma ga jam'iyyar ADC ta 'yan adawa wacce ke neman bin wannan hanya. Malam Awwal Musa Rafsanjani shine shugaban kungiyar Sislak da ke aiki a fannin kyautata dimokuraɗiyya a ƙasar. Wannan lokaci 'yan Najeriya sun ga yadda kamar ake amfani da hukumar zaɓe don a daƙile jam'iyyun adawa, don a kawo fituna, don a hana ma jam'iyyun adawar tsawa takara. To wannan yana da babban hatsari ga tsarin demokuraɗiyya da muke bi da kuma tsarin mulkin ƙasa. Bai yi a ringa amfani da hukumar zaɓe ana dakile jam'iyyun adawa. Tun kafin wannan takaddama da matakan hukumar zaben ta ɗauka akan jam'iyyar ADC ta 'yan adawa, dama shugaban nata ya sha fuskantar suka har da kiran ya sauka daga mukaminsa. Abin da jam'iyyar adawa ta ADC ta sake nanatawa a yanzu har da cewa ta fitar da tsammanin samun adalci daga hukumar. Farfesa Sadiq Abba masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar Abuja. Yadda ake tafi a Najeriya yanzu, yadda wato gwamnati, jami'an da take rike da gwamnati yanzu a Najeriya take jujjuya wato hukumar zaɓe a Najeriya, abun takaici ne kuma abun kunya ne. A kwana tashi kafin zaɓe na 2027 ɗan Najeriya dama an gaji, ɗan Najeriya sun gaji da zuwa su yi zaɓen ba ta tasiri. To ɗan ƙasa wata za a zo a sa ranar zaɓe, ba za a samu mutane 20 cikin 100 ba a layin da za su yi zaɓe. Najeriya dai na ci gaba da fuskantar raguwar sha'awar shiga harkokin siyasa daga al'ummar ƙasar, musamman mata da matasa waɗanda su ne suka fi fita su yi zaɓe. Ba a maganar 'yan boko da ba kasafai suke fita su yi zaɓe ba. Dr. Amir Lukman matashi ne mai rajin kawo sauyi a dimokuraɗiyyar Najeriya. Ya bayyana min abin da ke ɗaga masa hankali a matsayinsu na matasa. Na ɗaya, idan ka duba shi kanshi shugaban hukumar na INEC, shugaban ƙasa ya kawo shi. Wannan wanda muna ta faɗa kullum ya kamata a yi gyara wannan doka, saboda 'yan ƙasa da 'yan siyasar jam'iyyun adawa suna ganin idan aka ce shugaban ƙasa ya ɗauko shi ya zaɓe shi, to kaga ai abinda shugaban ƙasa yake so su zai yi tun da shi ya kawo shi kujerar da yake kai. 'Yan ƙasa na ƙara samun wato sarewa gwiwa wajen fito su zaɓe, don gani suke ko sun zo sun zaɓen ma ba za su samu abin da suke so ba, zaɓen su ba za ta yi tasiri ba. Ƙwararru na bayyana buƙatar gwamnatin Najeriya, 'yan majalisa da sashin shari'a su tsawatawa hukumar zaben wacce aka ɗorawa nauyin jagorantar tsarin zaɓe domin kaucewa shigan halin da za a yi wa dimokuraɗiyyar illa, abin da ya sanya har ake misali da ma Najeriya zama abin koyi da alfahari. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa. To daga batun siyasa a Najeriya bara mu koma jamhuriyar Nijar, inda a yayin da Kiristoci ke shirye-shiryen bikin sallar Ista bayan kammala azumin kwanaki 40 a faɗin duniya. A jamhuriyar Nijar ɗin Kiristoci ne suka mayar da hankula ga addu'o'in zaman lafiya ta la'akari da yadda ayyukan ta'addanci ke ƙara bazuwa a ƙasashe game da yaƙe-yaƙen da duniya ke ciki. Mabiya addinin na yawaita jan hankalin shugabanni tare da yin hannunka mai sanda ga 'yan adam da su guji azabar Allah. Daga birnin da magaram na jamhuriyar Nijar, wakilinmu Larwana Malam Hami ya aiko mana da rahoto.
Mutuwar Yesu Almasihu da tashinsa daga matattu babban al'amari ne da ke tabbatar da hakan a zaman gimshiki na Kiristanci, inda a 'yan sawoyi kalilan mabiya Yesu Almasihun daga ɗariƙar Katolika su kammala azumin kwanaki 40 tare da shirye-shiryen bikin gudanar da sallar Ista ta shekara-shekara. Malam Sarja Kabuwalika, shugaban mujama'ar Katolika da ke dab da kammala azumin nan na kwanaki 40, ya yi ƙarin bayani game da inda aka kwana. 40 jours que nous faisons. Ya ce azumin kwanaki 40 da mu muke yi, muna ƙare wannan azumi na kwanaki 40 ranar Asabar, shine ake ce ma azumin Kiristoci na Katolika. Carême chrétien catholique. Kwanaki biyu a jere kafin ranar nan ta Ista, lokuta ne na isar da sakonni, in ji Sarji Kabolika. Kamar yadda Papa Roma ya sanar da mu, sako ne na zaman lafiya. Muna addu'o'i domin zaman lafiya ya tabbata a ƙasashen duniya. Ya ce wannan sallah tana da tasiri bisa kan matasa, wanda su ne ke fadawa cikin al'amurra na shaye-shaye. Yesu Almasihu yana iya ceton masu yin shaye-shaye su samu kyakkyawar rayuwa. Fita daga bauta zuwa ga 'yancin gudanar da 'yancin cikakkar rayuwa na daga cikin mahimman abubuwan da ke zaman gaɓoɓi na tuni da sallar Ista. Misali, fitar Isra'ilawa daga Masar zuwa ƙasar 'yanci a cewar Fasto Tsahir Abdu, tsaye da lokutan yin bishara ta wajen nuna majigi kan zuwa kwalliyar mujamu'u duk da ba sa azumtar kwanaki 40. Abin da ya shafi addu'o'i, taimakon gajiyayyu gami da gwabraye na daga cikin rayuwar mujama'a. Abin da za mu fi mai da hankali a kansa shine addu'o'i na neman zaman lafiya, ganin yanayi wanda ƙasar mu ta Nijar take a ciki da ma duniya baki daya. Shaye-shaye da ayyuka na ta'addanci ba za su taɓa kawo taimako a cikin rayuwar mai yi ba da kuma rayuwar mutane wanda yake zaune a ciki. Addu'o'in zaman lafiya da jan hankula sun mamaye zukatan mabiyan na Yesu Almasihu a irin wannan lokaci, kamar yadda Fasto Abdulkadir Muhammad mai hidima a Beta Life Ministry ke cewa. Idan ka samu kanka a wani mataki na mulki, ka tuna da cewa ba karfinka bane ko basira, Allah ne ya baka. Kuma tun da Allah ya baka, akwai abin da yake sa rai shine ka yi wa al'ummomin da kake shugabanci adalci. Kashe-kashe da ake wannan babbar barna ce, kuma ba shi da wani amfani ga kowa da kowa. Yawanci abubuwan da ake kira ta'addanci yanzu asali ba ta'addanci bane da ake yi irin na da bisa aƙida, kawai wani salo ne na cinikayya da neman kuɗi, amma mutane su ji tsoron Allah. Kamar yadda littafi mai tsarki cewa 'ya'ya kyauta ce daga wurin Ubangiji, amana ce Allah ya ba iyaye, suna buƙatar su ba su tarbiyya, su koyar da su yadda ya kamata su yi rayuwa. Ta haka ne al'umma gaba ɗaya za ta inganta, ta gyaru. Aka shi ma dai Malam Ishaya daga majami'ar ARN dole a roƙi Ubangiji. Domin Ubangiji ya kawo kariya a cikin ƙasarmu Nijar, ya kuma tsare shugabanninmu. Yana da kyau mutum ya gode wa Ubangiji cikin halin da ya samu kansa. Kada mu iya mu yi abin da zai yi ƙarfinmu. Harkoki dai na ci gaba da ƙara kankama tare da kiran mabiya su ƙara tsarkake zukata. Laruwan Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram, jamhuriyar Nijar. Idan muka bar jamhuriyar Nijar kuma, shugaban Amurka Donald Trump na kokarin mayar da Afirka ta kudu saniyar ware a fagen diflomasiya da sunan ceto fararen fata na kasar daga kisan kare dangi. Sannan sabbin abubuwan da suka faru a baya-bayan nan na ƙara ruruta takaddamar da ke tsakanin ƙasashen biyu, wato Amurka da Afirka ta kudu. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto akan wannan batu. Tun bayan da Donald Trump ya koma kan kujerar mulkin Amurka a farkon shekara ta 2025 ne, dangantaka tsakanin ƙasarsa da Afirka ta kudu ta ƙara sugurkucewa. Hasali ma dai Trump ya zargi yawancin bakar fatan Afirka ta kudu da aikata kisan ƙare dangi kan tsirarun fararen fata ba tare da gabatar da wata hujja ba. Sai dai gwamnatin Cyril Ramaphosa ta Afirka ta kudu ta ki amincewa da waɗannan zarge-zarge, tana mai cewa ba su da tushe da makama. Sannan shugaba Trump na Amurka ya kuma ƙauracewa taron G20 da Afirka ta kudu ta ɗauki bakonci a bara. Amma dai wannan rikicin diflomasiyya ya samu asali ne tun fara wa'adin mulkin Trump na biyu, bayan da Afirka ta kudu ta karkata ga kasashen BRICS, kungiyar kasashen da arzikinsu ke saurin bunƙasa, wacce ke zama kishiya ga kawancen G7 da kasashen yamma suka mamaye, in ji Daniel Silke, shugaban cibiyar ba da shawara da harkokin siyasa da ke Cape Town. Yeah, look, in terms of the US-South Africa, this has been a long time coming. Ya ce wannan tsamin dangantaka tsakanin Afirka ta kudu da Amurka ya dade da tasowa. A cikin shekaru 10 da suka gabata, Afirka ta kudu ta sauya manufofinta na kasashen waje, inda ta nesanta kanta daga Amurka da kasashen yamma, kuma ta rungumi kasashen BRICS,
inda kuma ta kulla alaka mai karfi da Rasha. Sannan a fannin tattalin arziki ta samu kusanci da China, bisa la'akari da matsayin China a nahiyar Afirka. As well, given China's positioning on the African continent. Ko da bayan da Rasha ta mamaye kasar Ukraine, shugaba Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya ci gaba da samun kyakkyawar dangantaka da membobin BRICS. Dama dai kusancin jam'iyyarsa ta ANC da fadar mulki ta Moscow ya samu asali tun shekarun 1970.